rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai zan ce ni ba bako bane a gidan nan. Mun zo sau ɗaya sau biyu da Isha Kano mun gabatar da wasa a nan. To ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, kamar yadda kowa ya zo lafiya Allah ya sa kowa ya koma masaukinsa lafiya. Ina ma kowa fatan alkhairi. A godiya muke lemu. Ina baban gida Bangis. To Alhaji ya ce a miƙa mashi gaisuwa wurin ku. Canji za a baki? Ta, Leman. Da kunnuwa kici ne na so dan na biki su'ali zuciya a jikin ki to lallai babu dalili. Yaya so yake yaya abin yake da masoyi so kalli ba za da daina ba. Kina da kyau ko ba fito zari kice kike share kuka da al'ajabi ki zo mafarki na da hatimi dauke da sunana. Ashe kin yau shiri na aure na, kin ba da so kin ba da yarda da zantukan ki masu tsada. Ki ba da so ki ba da yarda da zantukan ki masu tsada. Yau haka masamu bane. Cikon farin ciki na gane so da kauna, so asalin zazzona, so shi na baiwa kaina da raina. Ban barin ki ban gudun ki ba na bindigar sarki, na binki da shirin ki ban zuwa idan baki. Mai yin so yake muku bayani da girman sa bai hawa mizani. Garin nisa so ya kai ni, na amince da sha wuya ku bar ni. Wanda ba ya yin shi bai sani shi ni zan raye gidan shi. Na yi ada shi dan samun shi sana bayar da shi. Yaya so yake yaya abin yake da kini sai kalla ba za da dina ba. Kina da kyau ba fito zari. To godiya.